Yadda za ka kare kanka daga masu satan bayanai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da arzikin sake saduwa a daidai wannan lokaci. Hanyoyi guda biyu da za a muku bayani game da yadda ake datsen bayanan mutane. Ɗaya yana faruwa ne ta cikin WhatsApp. Kai tsaye dai mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu. Ka shiga WhatsApp ya buɗe maka, can sama ga wani ɗigo guda uku za ka shiga. In ka shiga ga wani link device za mu shiga. Yawwa, da ya nuna maka haka, misali ga wani alamun Chrome a ƙasa. To ni yanzu ni ne linkin na wannan another device kenan. Na yi linkin da ita akan Chrome, ma'ana yana kan wani Chrome. WhatsApp kenan. Daga cikin wancan Chrome nawa zan iya ganin duk wani abu da yake a nan. Walau chatting ne, wani bidiyo, wani voice, wani photo, duka zan iya samun access da wannan WhatsApp ɗin. Yawwa, in kai ka samu irin wannan kuma ka san ba kai linkin ba, to za ka iya disconnect nashi. Yawwa, in ba ka yi ba, to za a iya samun bayanai na abun da ya shafi WhatsApp naka. Ƙarshe ma ya zo har kan wayar naka. Yanzu sai mu zo mu duba wanda ya shafi kan waya kai tsaye. Za ka shiga settings. Ka shiga setting ya buɗe maka. Ga nan a ƙasa security location ɗin nan. Wani kuma security kawai yake rubutawa. Ga shi nan mai alaman kwado. Sai mu shiga. Yawwa, ga shi ya buɗe mana. To, a nan ina ne za mu shiga? In ka yo nan ƙasa ga device admin app za mu shiga. Yawwa, ka ga a nan wajen ya rubuta maka find my device. To wannan shine yana nufin akwai wanda inda aka je aka yi connection da wannan wayan kenan. Akan wani app guda biyu ga sunan suna da access da wannan wayan kenan. In na rufe kamar haka, zan iya cancel a wajen. Zan iya dakatar da wancan app ɗin. Ni na seta. Ga wannan na biyu shi ma abun da ya shafi kwaɗo ne na wayar. To, ya yi linkin da ita kenan. In ka ga wasu abun da baka yi linkin da shi ba, saɓanin yadda ka sani, to za ka iya zuwa kai cancelling ɗinsa. In ba haka ba za a iya samun ana eban bayanan wayarka, abun da ya shafi ko content, hotuna, duk wani sirri na waya za a iya samun shi ta wannan wajen. Sai ka ga an cutar da kai ba tare da ka sani ba, ka rasa kuma ta inda haka ya faru. To, a kiyaye, a bibbi a dudduba. In wannan shine zuwanka na farko a wannan channel namu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, ka mana liking, ka yi share sauran jama'a su amfana.